mutum ne mai matukar hadari. Kai mai biri da wando waka ai kuma nan hirin ku kan ku dame mana surutu wannan aljanin hina rage wasu sun manya Lallai ma wannan. Ka ji ƙato. sai na tura mai aljanu guda 70 a gidansa su je su yaƙe shi da ni zai yi wasa wannan baka salamu alaikum. ai ma a sallama nan Ki fa salama. ko ma ka hingo da baya Da baya. ma a sallama nan An yi hankuri boka, an yi hankuri boka. Yake dan gidan maman Iyabo. kai ka ce wata bata ce mota Boka. Aka ta yi boka. me ke tafa da kai Boka wani babban al'amari ne ta kawo mu. al'amari ne wannan Boka so muke mu zama boroniya. Yubi mumu. Katuwan boroniya. kana so ka zama yararren barawo kenan Katuwan boroniya zai shiga sabu ya kwase kaya, ya shiga gida ya kwase waya. To me kake da bukata to Muna so ya bamu maganin bese. Yubi mumu. me shi ka ce wani bom Think say they wise. Ya bese gaba da kara gansi. Okay, kana Kara gansi. Kana nufin ka bace. In ya shiga ya dako kaya ya shiga ya dako waya. Kara gamu a gaba ko a wurin. a kai ka ce maganin bacewa Ka ji ƙato. ka yi sakalu ma bat A gaba ko a wurin. an gama na gane inda ka dosa din yarabawa kai mai biri da wando waka Tuba boka. wannan laya ya kamata a baka Layi. sunan laya sakalu ma bat Ke kalu ma pat. mana ka ganta Abasi. Ko lanta na jummai ne Abasi. Ko lanta na ko Ko warab ma sarab. aljani ifritu Wannan ya fi karfinka. aljani ifritu ya tafi kawo aljani ifritu mai komin layan nan ai wannan aljanin mahi da kunya ta bayan min komin kai mai biri da wando waka wannan shine layan Yubi mumu. amma kafin baka zan gwada ma ka gani yanda layin take an ta aiki Kai kwado da gilas. sakalu ma bat Boka kina ina. Kullai ka bese. Boka ina kika shiga ne. Yake bai rabe. Boka ki fito Allah ki fito da Allah. ai Ya hankuri boka. ya kan murata Kai wannan garanti ne. Garanti ne ya gansi. haka za ka bace bat a daina ganin ka baka ji sunan layin ba sakalu ma bat Garanti ne wannan. mu aikin mu ba wasa Amma ya ji tsoro Allah. a dole ka Kuma ka za shi tsoro mu ya fese. in ka bace kai bat kenan Kamar wallahi maman ya bu zai ci sata. Allah sai ya fara yana sai da yana so ya komo zai ya sakalu makon da shi. Yubi mumu. kai kai mai wace ne dai ka yin sata yin wa za ka yi Ki bari kawai har sata amala sai min yalla. to he kenan gahi Mutum ne mai matukar hadari. akwai harani guda idan ka sake baka an tai maganan da na gaya ma daidai ba alquran jikinka zai gaya ma in ka sake kai wasa da ita kayan wasa da rayuwarka Za a samu matsala. alquran an te ka Bai zai yi wasa, bai zai yi wasa ba. abin da zaka ce idan ka je zaka yi sata kafin ka yi satan he ka tafi ka ce sa kaluma kwat Sakalu ma pat. kaluma kwat Yubi mumu. ba kwat din nan shine zaka bace Shi ne zai bese. in ka sake baka faɗa daidai ba in baka faɗa daidai ba alquran nan lahira ya fi ka jin daɗi sa kaluma kwat Sakalu ma pat. Sakalu ma kwat. Yubi mumu. kana cewa kwat ne ka ji gora kanka kwat Bai zai sakalu ma pat. yawa sa kaluma kwat Ba kwat ba kenan pat. sa kaluma kwat ka bace kenan Ba matsala. to ka kiyaye Zai kiyaye. alquran ana samun matsala kankana wo guri na Bai zai dawo. Kana ka dawo guri na. Bai zai dawo sakalu ma kwat. Karki da bari mi miki kwat ke ma. Da ya danna. Ya sai zai fada ma. sa kaluma kwat Sakalu ma pat. ha Da wuni. Yubi mumu. ai ma karɓan kuɗi Ya tafi kyauta. a ngai a ne aljanu kama aljanu Haji aljani. ma karɓa kama Aljani tana kase kudi. kama aljanu ne shi Aljani tana kase kudi kenan. kai mai ruwanka Haji. kawai ka dai ka tafi Sai kaluma kwat. kaluma kwat da Kwat. ni ma na kwat da kuɗin ka Wato wannan al'amari yana bani mamaki tsakani da Allah. Wato abin da yana bani mamaki. Sai kaga abu da ka aje bat ya bace. Ai sai dai. Salamu alaikum. Alhaji. Wa alaikum assalam. Alan na gidan gona. Baki din nan yau dai ba zan yi ta aikin nan ba. Lafiya dai ko na gidan gona ba za ka fita aiki Gaskiya. ba. Eh ga nan zuwa. Gobe suna. Okay gobe suna? Gobe suna.
To ai irin wannan bayani yake kaga da ka dan samu wani abu a wurin. Kaga da ya dan samu abin da aka yi wannan. Wato sai da ka ce wannan abin hina tuna. Ka san mata Ibrahim ta zaba. An ajiye rago gobe suna aka nemi shi ɓat ya bace. Ɓat ya bace. Abubuwan da ke faruwa yanzu sun riga sun wada ko ina yanzu. Ai ba wai kai irin wannan ya za a mu ga barawo a unguwan nan mu daga mai kafa. Yake kabila. Kai ka san dole cikin shi ga mai. Allah shi kyauta. Mun da gargaba. Alhaji baka san ma wani abu ba. Ai kansu barayin yanzu da ke. Alhaji ka san me Alhaji? Su wa'annan su suka fa gani ai. Tunda su suke aiki suna fita gari. Suna ganin abubuwa iri-iri. Ai Alhaji na je mashin ɗina bani matsala na sayo tamin cek na je ho za a samu a gareji kawai in duba ko sai na gaba shi kawai wani yayi sama da shi wallahi abun yayi min ciwo Allah Shege dan gidan maman Iyawo. kuma dai ana taba ku haka Ba dole ba, kware kuwa. Ai wallahi duk barawon da muka kama sai da uwar shi ta ji wani. In je mata daina haihuwa ba. shi ya dace Sekelu makwai. Sa ba ta ganin mu ko? Sekelu makwai. Sekelu makwai. Alhaji wannan faladiya kai mahaukaci ne ma ina ga kai rawo ne lafiya Alhaji kai a'a Sekelu lafiyar wani irin lafiya barawo ne abun ya mun mamaki ba In dawo gyaran yanzu ka sace min keke kuma ka kaga abin da faɗi ma ko sai ka magana ai suka tsaya saboda laya suke gani na gwaɗi ma daman cewar akwai abin da suke takamar shi wato na lura ni na tunanin ma wannan ba shi da dauke mata Wallah muna da tambaya. Muna da tambaya. faɗi tambayar ka Dama kuna ganin mu ne. muna ganin ka mana me wannan halitta aji wai layi bata yake ni Maganin amma ba wai dan renin wawo ne layi bata yake ni Maganin ba ai Alhaji ni ke da shawara baka ga bai rabe bane ai hukuncin da za a yi mai irin na yan kasar su a same shi a kona shi da taya kawai mu kai shi mu yanka a taho mu tai da shi mu je tambaya ba ka da wani baki mu je Shege dan gidan maman Iyawo. Muna da Kwana za a yi dukan shi sadauki ne ni kashi dai garin ba zan na yi tabbata Alhaji ka gaji me za ka faɗa Sekelu makwai. wato har yanzu baka da kuma sakalu ma bat ko wato har yanzu sakalu ma bat baka bace ba in kada ku kai laushi ka bace ai ba da ku ba ai wannan kalma bace Sai mu mutu ba za mu a kama. da ka waya na fa gaji Allah kai wannan dan taurin rai gare shi taurin rai gare shi na gaji ye mu da mu huta Alhaji kaga wannan bawan Allah ya hu kai wai ashe musulmi ne musulmi ka musulmi ba irin wannan ta'azzati irin wannan abu Mun sai asiyadu Allah ilaha illallah mu musulmani Allah. a to ai musulmi da sata ba kiyaye hayyati musulmi ne za mu ma addu'a Allah shi ka kuma sannan anan zamu bashi kuma Allah shirye mu ka mutu anan ko kai kana da tambaya na gidan gona to da dai zan ce to musulmi ne amma kuma na ji Hausa shi ba ta hita sosai me shaida sai musulmi yare ne bayar ne yayi Alhaji ina zuwa zan dauki hulan nan tashi ko da mutu ka kuma kai in je in sa kuma in ji a yara su yi gare shi kuma dai kawai mu kyale ya mutu can sakalu ma ba da yake kwace ka magani ko Sekelu makwai. Sekelu makwai. Yake kabila. Sekelu makwai. Shege dan gidan maman Iyawo.